Yan wa assalamu alaikum wa rahmatullah, sannan mu da ƙara kasancewa tare da ku a wannan channel namu mai albarka na Hausa Program TV. Dan wa yau ka taɓa ziyartar wannan channel namu, me zai hana ka dan dakace ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Mun gode da danna mana subscribe sannan da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shirye da za mu ɗora nan gaba. Insha Allahu akwai shirye-shirye da dama da za su zo muku a wannan channel wanda insha Allahu ta'ala za ku fa'idantu, za kuma ku san abubuwa sosai akan kasuwancin yanar gizo wanda ake ce masa digital marketing. Insha Allahu ta'ala za ku san abubuwa da dama akan inda kuna bibiye da wannan channel namu. Kamar yadda muka muku alƙawari a darasin da ya gabata, mun ce za mu nuna muku yadda za ku samu kuɗi da Opera News Hub Creator. Insha Allah wannan shine darasi na biyu. Za mu nuna muku yadda za ku ciccike wasu abubuwan. Wancan dama mun ce ku sauke wasu application da za su taimaka muku wajen gudanar da ayyukan ku, misali ga waɗanda ba za su iya rubutun turanci ba, saboda ka'idar Opera News Hub Creator tana amfani da rubutun turanci da sauransu. Insha Allah za mu ɗan yi bayanin ma yaushe suke biyan kuɗi da kuma nawa ake samu ko kuma wani abu haka. To Opera News Hub Creator, Opera News suna biyan naira suna biya ne duk 15 ga kowane wata suna biyan kuɗi, kuma automatic suke tura ma kuɗinka a ofe abin nan ɗinka, ofe account ɗinka. Shine bidiyon da ya gabata muka ce ku sauki ofe application, wanda shi ma kamar banki yake. Zaka iya tura kuɗi kuma zaka iya sa kuɗinka ta banki ka ta cikin sauki da kwanciyar hankali. Yauwa, sannan abu na gaba kuma shine ya yanayin tsarin biyan kuɗin suke. Opera News Hub Creators in kai first ɗaya ka samu clicking wayanda suka buɗe labarinka suna baka naira 36. In ka samu like guda 100 suna baka 1400. In ka samu comment guda 100 suna baka 1400. In ka samu sharing wanda suka sharing din labarinka suna baka naira 1000 shi ma da 400. Duk da akwai wanda suka ƙari yanzu ya kai 4000 a cikin wayannan. Insha Allah ta'ala in dai kai title mai kyau za ka haɗa wannan, ba zai zama wani abu mai wahala ba. Rana za ka iya samun 5, 6 ko sama da haka, 5000 ko 6 ko sama da haka, kuma automatic 15 ga wata za su tura maka kuɗinka a ofe ɗinka, wallet ofe ɗinka, ka cire kuɗinka zuwa bankinka hankalinka kwance. Ina ga wannan su ne dai ka'idodin. Insha Allah in dai kai title mai kyau mutane za su shiga su karanta labarinka da sauransu. In Allah ya yarda za ka samu abin da ake so ba tare da ɓata lokaci ba. Ga link nan na ajiye muku, shine a farko da yadda za ka shiga kai register da Opera News Hub Creator, inda kai ma insha Allah za ka shiga wannan gajiya kuma ka more ta. Yauwa, za ku shiga link din. In kuka shiga zai kawo muku yanayi kamar haka da kuke gani. Bara ya bude mu gani. Allah gari aiki ne ke. Yanayin network ne ba shi da kyau. Yawwa, to gashi ya bude. Yawwa, in kuka shiga kuka bude, yanda kuka ga wannan yanayi da ya kawo muku, gashi nan login with your Google, login with your Facebook. Sai ka zaɓi wanda kake so kai amfani da shi. Amma gaskiya ni dai nayi amfani ne da Facebook. Yawwa, to ni shi ne amfani da shi. Na Google din ma in kaga zaka iya, amma Facebook so simple gaskiya. Zaka taba shi sai ka dan jira ya bude. Bayan yin network mai kyau. Yawwa, to gashi kamar yadda kuke gani yana so zai bude. Zan tsaya ya bude kaɗan. Network ne ba shi da ƙarfi sosai.
yauwa to gashi ya buɗe. Na dan fara cikewa ɗaza, amma in za baka taɓa buɗewa bane zaka ga ya sa ma continue with sunan Facebook ɗinka a gaba, misali Abba ko wane ne, sai ka danna continue sai ka maka wannan waje. Nan foto za ka ga hoton da yake kan profile ɗinka na Facebook, username ɗinka shine username naka da yake kan abin nan, da yake kan Facebook naka, gashi nan. Country sai kai selecting Nigeria, gashi na selecting Nigeria sai ka danna next, confirm. Yauwa kamar yadda kuke gani ɗazu na ɗan fara cikewa ne sai na ga bara in dawo tun daga farko, sai ku gani gashi nan username kamar yadda kuke gani ba a so a bar space a username, sai ka haɗe shi username, ba space a username, sai ka sa abin da kake so ka sa username, sai ka bar sa, sai categories abin da yake nufi gashi za ku gan su, gashi na shige shi, yau ga kibiya ta kallo ƙasa, gashi na zagaye a nan wajen, sai ka taɓa wajen, gashi ya fito ga public and policy, ga public safety, ga entertainment, ga sport, ga lifestyle, ga revolution shift and presenting, duk gasu nan. Sai ka zaɓi mai profile naka zai rinka aiki a kai, sai kai selecting, misali gashi politics and policy, sai in taɓa shi, gashi ya buɗe. Sai nan da na zagaye inda kuka ga hoto nan, sai ka danna hoto. Sai nan biography, sai ka dan sa ko I am wane from Kano, ni blogger ne, ko kuma dai kawai sunan ka da dan wani dan tarihin ka takaice dai, wanda at least da ana so ya kai guda 10. Yawwa in ka buɗe sai ka danna next. Kamar yadda kuke gani gashi ya buɗe. Ga almuhim abubuwan da nake so mu zo kansu. Farko legal first name sunanka, legal last name sunan mahaifi, sai email address naka. Bayan ka sa email address naka gashi nan, sai kuma national, sai kai selecting dai me kake da shi, national ID card, international passport, driving license, voters card, sai kai selecting wanda kake da shi, sai ka sa number anan. Misali in kai selecting misali national ID card ko voters card shine kusan maso don kowa yana da shi, za ka yi selecting sai ka zo ka sa number anan, sai nan phone number ɗinka. Ina fatan kun gane. Bara dai mu cike dai mu ga ku ga yanda abin yake. To ai ba voters card yanzu a kusa da ni, amma in ka cike gashi, ka cike wannan first name din, ka cike wannan username din, abin nan kai afwan legal first name, email da komai, sai kai next. In kai next akwai abin da zai baka irin su description da sauransu da zaka ciki. In ka cike su description abin da yake nufi, bara da ne kokari na cike kawai magani. Da na so ba voters card a kusa da ni, amma bara mu gane wani abu. Na sai lambar waya, bara mu gani. Bara mu sa wata number na. Gashi nan lambar waya nasa, kamar yadda kuke gani. Sai nan inda na cike voters card din, sai nan inda na cike, sai kuma ina selecting voters card ID number. To a lambobin da za ka yi amfani da su na jikin voters card, a jikin voters card ɗinka akwai wasu lambobi da suke a gefe wanda za ga wasu na fa a gefen hotonka, sai ka kwafe su sai ka sa. Bara mu gani. In kuma a national ID card ne za ga wata lamba IMEI number, to ita za ka yi amfani da ita, 3709867. ina tunanin haka ne, sai next.
dai ka abin nan abubuwan Allah da ba su da wahala mutum zai iya buɗewa. Yawwa, in ba ku manta ba na ce ku yi downloading na wani application da ake ce masa na Ofe. To Ofe account number za ka sa a nan. Number Ofe account ɗin naka ita za ka sa a nan wajen. Ita ce account number ka, ita za su rinka biyan ka. Sai referral code ɗin nan, misali wani ya gayyace ka sai ka sa referral code ɗinsa a nan. Ina fatan kun fahimta. To in kun cike insha Allah sai ku confirm, sai ku yi muku submitting. In kuka yi submitting kuka confirm, insha Allah ta'ala za su muku approving zuwa awa 6 zuwa awa 24. In suka muku approving za ku samu damar yin posting da sauran abubuwa. Za mu ajiye number mu ta WhatsApp a description. In dai baka gano na abu ba ka tuntube mu, kuma insha Allah za mu yi kokarin mu yi maka bayanin abin da baka fahimta ba, sai ka mana screenshot ka nuna mana inda ka gagara a cikewa, kuma insha Allah za mu yi kokari mu nuna muku yanda za ku yi ku ciki ba tare da wani bata lokaci ba insha Allah ta'ala. Akwai abin da nake so nuna a nan gaba a baya. Network ne ba shi da kyau wallahi, afuwa. Ina so na dan mana wajen, in ba ku manta ba, wajen username nan da muka cike akwai dan gyara da nake so na mana kaɗan. Yauwa gashi username. Wannan username din ana ce masa shine username din profile ɗinka da zai rinka fitowa. Na so na gaya muku shine mai ke ce mai Kuyi Media. Gashi nan za ku ga daga ƙasan nan na sa ko ga na bar space. Gashi nan suka ce the Kuyi Media name cannot contain a space. To shine sunan profile din naka. Misali zaka iya sa legit news. Ina fatan kun gane, ko kusa ya danganta dai da sunan da kake da ra'ayin da zaka sa a shi username din naka. Shine sunan da in kai sunan ka ma zaka sa shi kenan. Yauwa, misali zaka iya sa AA news kaza, menene news kaza, to gashi ne Kuyi Media ɗinka. Yauwa, ina fatan kun gane. To insha Allah an kuma wannan step din da abin da ba ku gane ba sai ku tambaye mu, ko za mu yi muku kokari insha Allah muku bayani. Kuma sannan a bidiyon da muka yi a baya na ba ku link da za ku shiga ku ga yanda Google zai fassara muku kowane yare zuwa yaren da kuke so. Ko kafo na Hausa zai fassara muku shi zuwa na Turanci. Ina fatan kun gane insha Allah ta'ala. Wannan application na girama din ba su da wahala, sai ka je kai kofi ya maida ma shi Turanci, sai ka zo kai pasting a ciki ya ƙara gyara maka Turanci. Hakan ma dai wannan bidiyon shi ma ya tsayi da ba mu so ya kai tsayin haka ba, yasa muke so mu dan takaita anan. Duk abin da dai baka gane ba kai kokari ka tuntube mu, to insha Allah mu kuma za mu muku ƙarin bayani ya kai. Assalamu alaikum warahmatullahi, mun gode.